na yi tallan Ashesi University da scholarship da ake samu a Ashesi University. Wasu suna ganin cewa kamar ai saboda ba nisa sosai suna gani kamar yaya dai anya ko suna so ko ba sa so. To idan mutane ba sani ba na son dan bude mutane ido kaɗan ga waɗanda ba su samu sun shiga shafin ba. Na farko dai a sani cewa jami'an Ashesi jami'a ce wanda take da inganci sosai, ko a Ghana ma yanzu an fara tutiya da ita a matsayin jami'a wanda take da tasiri. Kuma makaranta ne wanda ba wai gama garin jami'a bane, jami'a ne wanda yake da tsada sosai saboda irin yanayin karfin karatu da zurfin karatu da kuma irin inganci da ake bayarwa na ilimi a wannan wajen. Kuɗin makarantar jami'ar Ashesi a semester ɗaya ya kai a kuɗin Najeriya naira miliyan 8 ko sama da haka semester ɗaya. Kaga kenan idan za ka yi semester 2 a shekara ma ya kai miliyan 16. Ni a gani na don makarantar da za a biya maka abin da ya kai miliyan 16 a shekara to ba karamin makaranta bane. Makaranta ne kuma wanda abin da yasa aka bude ta shine saboda ta samar da shugabanni na gobe, ta mayar da yara dinnan da ake cewa manyan gobe ko kuma yara su ne shugabannin gobe su zama shugabanni ko masu tasiri amma ko masu kaifin tunani, wayanda kuma aka tarbiyantar da su da ilimi mai zurfi da zurfin tunani da kuma aƙidu na kyautatawa da san bin gaskiya da sanin ya kamata da ake so a ga shugabannin Afirka sun samu. Don haka Ashesi University ba wasa bane, kuma duk wanda yake da wani buri ne ga cewa ya tasiri a rayuwa kuma matashi ne, ina ba shi shawaran cewa ya duba Ashesi University domin jami'a ne mai inganci kwarai da gaske. Allah ya bada sa'a.